Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan channel mai albarka Digital World Tech and Crypto. Insha Allah yau zamu magana akan wani sabon platform ko da dai yake ya daɗe wasu suna amfani da shi amma wasu basu sani ba, shi yasa muka ga ya kamata mu zo mu faɗa muku shi. Wannan application ɗin platform ɗin sunan shi Work. Shi ma kamar yadda kuka san Insmi shi ma haka yake. Wani tax ne za ku shiga a cikin site ɗinsu, kuma su za su dinga biyan ku amma su suna biya dala ne. To saboda haka wannan za mu saka link ɗin shi wannan site ɗin a cikin wannan description ɗin na bidiyo ɗin nan, wanda da ka danna sunan bidiyo ɗin za ka ga description, za ka ga mun sa ga link ɗin site ɗin nan, sai ka danna ka shiga, sai ka je ka yi register. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba bari mu shiga ku ga yadda ake shiga a yi register. Da farko dai mu za mu fara shiga cikin WhatsApp saboda link ɗin mu yana cikin WhatsApp. To sai mu shiga nan, ga link ɗin mu nan, sai mu danna link ɗin, ko kuma naku za mu ije muku a description ɗin bidiyo ɗin nan. To muna buɗewa zai kawo mu nan, amma nan da yake na yi register da su site ɗina ne. To amma alal misali bari mu buɗe shi a cikin Opera ku ga yadda zai buɗe. To sai in pasting wannan link ɗin, shi na yi. Ku kuna danna shi kawai zai kai ku cikin browser ɗinku. Ni kuma da yake na riga na buɗe a wayata, ina so in nuna muku yadda ake ne, shi yasa za ku ga na sa. Amma ku kuna buɗewa kuna danna link ɗin zai kai ku cikin Chrome browser ɗinku, sai ka danna ka buɗe kamar yadda na yi haka. Yawwa, to kun ga abin da zai nuna muku nan, mutum zai sa email ɗin shi ne, email address ɗin shi. Alal misali ga nawa, to kun ga nawa misali nake yi, first name sai in sa alal misali sunana kenan, meye password ɗina alal misali in sa haka, alal misali in sa haka, sai in repeating ɗin abin da na sa. Da na yi repeating ɗin abin da na sa kawai sai in danna wannan register ɗin. To directly na zaɓi password ɗina, na yi repeating ɗin shi, directly zai kai ni ya buɗe mun shi wannan site ɗin na Work. To bari mu shiga cikin namu mu nuna muku yadda ake yi. Kana dannawa zai buɗe ya kawo mana haka. To shi yadda ake yi tax ɗin, kun ga inda aka sa tax ɗin nan anan inda muka danna zai kawo ku nan. To da ya kawo ku nan shine wurin da ake yin tax ɗin. Wannan inda aka sa B0 ɗin nan, wanda ba su biya kuɗin upgrade ba. Wannan B1 wanda ya sayi level 1 shine sai ya danna shi. Idan 0 kake sai ka danna wannan, amma gaskiya goma mutum ya sa kuɗi yadda yake so in yana so ya amfani da wannan platform ɗin. Da farko dai kana home, abin da ya shawarce ka fara yin siyan level kafin ka fara aiki, sai ka zo ka danna wannan upgrade ɗin nan, wanda za ka ga an sa zanen kamar irin abin da sarakuna suke sawa wannan kamar crown. Kana danna upgrade ɗin zai kawo ka nan. To yana kawo ka nan sai ka zaɓi ɗaya daga ciki level ɗin da kake so ka siya. Za ka sai level 1 ne ko level 2 ko level 3. Idan level 1 za ka siya sai ka danna shi, idan 2 za ka siya sai ka danna shi, idan 3 ne sai ka danna shi. Kowane level ga kuɗin shi. Level 1 kun ga dala 15, level 2 dala 150, level 3 dala 300. To sai ku je ku yi converting ku ga nawa ne a naira za ku iya siye. Nan kuma sai ku zo ku zaɓi method ɗin da kuke so ku tura kuɗin. Idan kana so ka tura ta kati ne sai ka danna, idan kana so ka transfer ne sai ka danna nan. Amma hanyar da tafi sauri duk wanda ya saba sai a internet, ya saba irin wannan transaction a internet, to gaskiya na kati ya fi sauƙi, shaf yake zuwa ba ɓata lokaci. Sai ka danna wannan, kana danna wannan fee ɗin sai ka danna upgrade ɗin nan, directly zai kawo ka wurin da za ka sa nambobin katin ka. Ni da yake na riga na siya ba zai nuna muku ba, amma kuna danna shi upgrade ɗin nan zai nuna muku inda za ku sa katin ku, bayanan katin ku, nambobin nan 16 na gaban kati da kuma nambobi guda 3 na bayan kati da kuma expiring date ɗin katin. Sai ku shigar, kuna gama shigowa sai ku danna gaba. Kuna danna gaba to za ku ga inda za a ce ku sa pin ɗin, idan da kati za ka biya sai a ce ka sa pin ɗin katin ka. Kana sa pin ɗin katin ka, bankin ka za su yi ma message da namban da kake hulɗoɗin bankin ka, za su ce ma ga wani code nan ka tura ka sa shi. To sai ka ɗauko code ɗin da aka turo mata namban wayanka, banki suka turo mata namban wayanka, sai ka sa shi a ciki. Kana sa shi a ciki ko sai ka danna
submit kawai zai buɗe ma, sai su cire iya kuɗinsu sai ya tafi. Shi wannan na dala 15 ɗin shi 7,000 ne, bai wuce 7,500 ba, dala 15 har da charges na banki. Idan kuma transfer za ka yi sai ka danna transfer ɗin nan sai ka danna upgrade, za su baka bankin da za ka tura musu, amma gaskiya na kati ya fi. To kana directly kana yi suka cire iya kuɗinsu, kuma wanda suka saba sayayya a internet sun san yadda ake sa kati, kuma ba wani matsala da wannan site ɗin saboda ta OP ne. So kuma dama OP a transaction ake a wurin. To za ku ga nan ɗinku ya zama B1, ma'ana ka sai level 1 kenan, kuma shi bai da expiring date. Za ga an sa valid for life, za ka yi ta yi ne wa ranar gama, sai idan kai ka gaji ka bari yadda suka sa kenan. Sai ka fito ka dawo baya, in ka dawo baya in kana so kai tax ɗinka sai ka danna wuraren da aka sa tax. To kuna danna tax ɗin, inda ka sai level 1 ne sai ka danna wannan B1 ɗin nan level 1. Kana danna shi sai ka zaɓi a cikin waɗannan wanne tax mission kake so ka yi. Alal misali mission bibbi ake yi a kullum, to ni na yi ɗaya. Dalilin wannan bidiyon ne na bari in yi ɗayan sai in nuna muku yadda ake yi. Alal misali in ce bari ina so in yi na wannan, sai in danna receive. Na danna receive zai kawo min nan, yana kawo min nan sai in ɗanyi ƙasa, ɗanyi ƙasa, ɗanyi ƙasa, yana kawo min nan sai in danna save picture, sai in danna shi. To directly sai in danna download, sai in yi downloading ɗin shiga har ya gama, sai in danna wannan receipt ɗin. Ina danna shi za ga ya sa tax receipt successfully. Sai in dawo baya, in na dawo baya sai in zo inda aka sa me ɗin nan sai in danna shi. Ina danna shi zan ga inda aka sa yin ɗanyi ƙasa, ga inda aka sa tax, sai mutum ya danna tax ɗin. Kana danna tax ɗin za ga wannan shopping with phone ɗin da ka danna shi kai receiving ɗin shi za ka gan shi a nan. Za ga ma an sa not finished, ko sai in danna shi. Ina danna shi zai kawo wannan sai in sa to submit, sai in danna. Ina dannawa sai in danna wannan alaman plus ɗin. Ina danna shi zai buɗe min gallery ɗin wayana, ga hoton da na ɗauko ne downloading ɗin shi, sai in taɓa da hoton ko sai in done. Ina yin done ga yana yana yawwa ya gama uploading. Yana gama uploading me zan yi na gaba, ko sai in danna submit. Ina danna submit shikenan na gama aiki na. Yawwa na gama aiki na kenan, ga yana pending. Da ya gama pending za a biya ni, waɗannan ga da an biya ni, ya gama pending kenan. Sai ka dawo baya, sai mutum ya dawo baya. Mutum yana dawowa baya za ka iya dawowa home. To kun gani yadda ake yi. In za ka ƙara yin na biyu sai ka danna tax, sai ka ƙara shiga, sai ka ƙara danna receipt. Kana danna receipt sai ka dawo nan, sai ka shiga my tax, sai ka shiga kai yadda na nuna ma ɗazu. Haka za ka yi kullum su biyu za ka dinga yi yadda ake yin shi kenan shi. Sannan kuma za ka kuɗinka a nan, inda inda aka sa tax balance, ga kuɗinka a nan. Idan kai inviting ɗin wani, invite balance za ka gan shi a nan. Su ma suna ɗan ba da wani kasafi in kai inviting ɗin wani. Sannan kuma idan kana so ka yi withdrawal, abinda za ka yi sai ka danna wannan me ɗin. In ka danna shi za ka danna user profile. Yawwa in ka danna user profile inda aka sa bank ɗin nan sai ka danna bank. To ga bank sai ka nan farko za ka zaɓi sunan bankinka. Ni GT nake amfani da shi, na sa GT. Kai in bankin da kake amfani da shi sai ka sa nan sunan da ke cikin kake amfani da shi a bankin nan, kuma account number ɗinka. Shikenan sai ka danna save. Kana danna save shikenan zai tafi, zai ce ma upload successfully, ko shikenan sai ka yi baya shikenan. To in kana so ka yi withdrawal kuma fa, alal misali mutum yana so ya withdrawal, bari mu dawo baya. Yawwa kana so ka yi withdrawal ka cire kuɗinka, inda aka sa view all sai ka danna shi, zai buɗe ma haka, sai ka danna withdrawal. Kana danna withdrawal zai kawo kana. Yawwa sai ka danna nan, an ce ma bankinka za su cire 10% a duk abin da ka tura. Alal misali 1,000 ka cire, to bankinka za su ɗauki naira 100. To nan sai ka zaɓa a cikin wanda kai inviting abin da aka baka ne, ko kuwa a cikin aikinka za ka cire kuɗin. Sai ka zaɓa aikin da na yi ko kuma abin da aka bani in na gayyato mutane a ciki zan cire, sai in zaɓa. Alal misali a wanda na yi aiki ne sai in danna wannan, sai wannan kuma ga amount sai in danna amount. Amma kuma za ku sun faɗa minimum abin da za ka iya cirewa, mafi ƙanƙancin abin da za ka iya cirewa shine dala 10. Dala 10 kaga kusan 5,000 kenan, shine za ka iya cirewa mafi ƙanƙanci. Don haka in ka tara shi sai ka tara ya kai dala 10 za ka iya cirewa.
kuma ka ga dama za ka iya tara ya fi haka ma. To alal misali in ina da shi da yawa a cikin nawa sai in danna iya adadin da nake so. Amma kun gani yanzu dala 2.4 ba kuɗi da yawa, ko sai in fita. Tunda ma ba cirewa zan yi, zan gwada muku ne. In ka danna adadin sai ka danna withdrawal, kana dannawa zai tafi. Nan da awa 24 za ka ga sun ce, nan da awa 24 ko awa 48, kwana ɗaya ko kwana biyu za a turo ma kuɗinka. Sannan kuma cire kuɗin ba a yin shi a Saturday da Sunday. Wannan dai shine a taƙaice bayanin akan work, ga yanda ake yin tax da yanda ake upgrade da kuma yanda in kana so ka je ka cire kuɗinka, ga yana mun ɗan muku bayani. To muna fata za ku danna mana alamar like da subscribe, kuma ku mana sharing ɗin bidiyon nan. Saboda haka link ɗin wannan site ɗin za mu ije muku shi a cikin ƙasan description. Kuna danna sunan bidiyon za ku gan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.